Assalamu alaikum. Amintacciyar mace ake amsa sallama. Amma ba karuwar mace ba. Ita karuwar mace binta ake da tsinuwa da ashar irin ta maguzawan asali. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan wata irin jahilar mace ce wadda ilimi mata karanci take an gizo mu wa'annan munanan kalamai. Daga ina? A ina kuma kike? Alhaji Adamu mai zare shine yake daidai da ni. Amma ba ke yarsa ba. Dan bai haifi ya daidai da ni ba. Kuma wallahi duk hanyar da zan bi sai na raba auren ki da mijina. Ko da kuwa zan kai kaina zuwa ga halaka. Ake ce da macen da ta gaza cika ka'idodin mijinta da ita nake magana. To bari ki jinga miki. Abin da ya kamata ki, kamata ki daga darajar mijinki. Zuciyarsa ta kyamaci miki kishiya. Kin ga da na tsaya na saurare ki. Rabin mace a cikin mata. To abin da nake so in ga miki, ki jira nan da sati uku. Ki ga yadda zan kwaci nama a dasashin bakin zaki. Sai kuma na nuna miki cewa ni zo moci. Na fi karfin dasashin bakin zaki. Kwalerensa wallahi kishin su ne kishin su mata kishin su ne kishin su kishin su kishin su kishin su kishin su kishin su mata kishin su kishin su kishin su ne kishin su kishin su kishin asara kishin duniya masha kishin su kishin asara lahira kwata Allah shi ya halatta a aura har hudu masha kun dinga ja da izinin lillahi kundiya masha Zainab maganganu marasa daɗi suna ta yawaita akan Dr. Umar ba dan komai ba sai dan shi mutun ne wanda ya rayuwa a kasashen Turawa saboda haka wannan ya saka mana bargabar auren ki da shi ina da shakku kwarai da gaske bayan wannan ya kasance kuma yana da mata mai azababben kishi na fitar hankali to wannan abu yana daga min hankali kwarai da gaske anya kuwa anya kaka damu abu dan ba ni da wani zabi face abin da ka zaba kasancewa ta mai biyayya a gare ka har ƙarshen rayuwata Allah ya maki albarka amma
ki sani shi fa aure dama haka yake. Duk in dai magana ta aure ta taso sai an samu gutsurutsu ma wani kinibibi wani kutififi dai ga sanan dai abubuwa haka za su ta zagayawa. To sai dai mutun ya tushe kunnansa amma babu komai. Allah ya maki albarka. Na ji dadin magana da kika yi. Tashi ki tafi ki ci kwanta. Shawara na zo da ita. To. So babu duk da dai Aunty Nafisa yaya ta ce, to ina ganin duk abin da zai cutar da ita to ya kamata a ce in zo in faɗe shi kuma in ba da shawara domin a yi amfani da ita. Babu ina ganin cewar auren Aunty Nafisa da Dr. Umar ya kamata a fasa shi. Me dalilin ka? Baba dalili na anan shine kaga Dr. Umar a makaranta babu irin mutuntakarsa da bai zubar ba. Duk ba iya makaranta abin kadai ya tsaya ba. Har iya gida da cikin unguwa kowa ya san irin lalacewa da lafatan rayuwarsa da yayi. To yanzu baba gidanmu gidan mutuntaka ne gidan mutunci. Ya za a yi musu a ce za mu hada zuri'anmu da zuri'ar Dr. Umar. Ina ganin hakuri da wannan auren shine mafi ala a tare da mu. Kai kokari. Na ji wannan. To amma ni abin da yake bani mamaki. Me yasa tun da can baka faɗa min wannan maganar ba sai yanzu? Da auren nan duka bai fi sati biyu ba a yi shi. Me kana so a dauke ni menene kenan? Waɗanda na tuttura mawa a waya din na gagayato mutane to kuma sai in tura musu in ce musu menene sai ka ga yamma abin da zan rubuta musu ko saboda ni tawo basirar ta gari ka zo kana kai wata magana shine magana ka ko to naji na gode tashi ka tabbata ba kunya ba tsoro kai hayo shi kai karatun da zaka zo ka ce min idan kai ya bude ka fara karanta mutane ka san harkar kai me ka sani a cikin duniya nyenyenye ka zo ka tsuguna nan wani kai kana ga wata magana in anyi magana to kai ma mutum ne kenan ko nan gaba ma sai ka zo kana ce mai kenan mu kai zaka tsara mana ko mai ba ko wallahi ka ci sa'a da mahaifiyar ka ce ta zo da ta gaba ce ne yaro ne kai baka sani bane abba gaskiya abubuwan da matar da ta sidi suke ya fara yawa yanzu har ta kai ta ka idan na fita unguwa kawai sai ta ringa tarin tana nema na da masifa Nafisa abinda nake so da ke ki kwantar da hankalinki shi aure ba abu ne ba na wasa ina so ki dauka cewa shi aure ibada ce daga ranar da kika sanya kafarki a gidan miji to ubangiji fa yana ta rubuta miki lada ne sai dai in kin bata wannan lada da kanki kuma wato ku mata abin da ke damun ku shine kishi abin da bai faru ba ma sai ku dauka ku kawo shi sai ku ga yayin ai ya zama haka din wanda shedan ne wannan kururuwar shedan ce ina so da Allah ki sauka daga cikin wannan tsarin aure ya kai ki zama aure kike yi abinda nake so dake ki je da kyakkyawar zuciya Allah zai dafa miki ki tafi da kyakkyawar aniya Allah zai kiyaye ki zai kare ki daga kowane irin sharri zuciyar ki daya abinda nake so kenan ba fitina ba to yanzu fa sai auren za a yi abba wallahi ba kishi bane yanzu saboda Allah yanzu haka zan tafi gidan nan kullun idan na zauna a tsirin gabina da mummunan kalamai to abinda na gaya miki ki sa farar aniya a zuciyarki ki tafi da duk abinda zaki tafi da shi ya zama cewa zuciyarki daya Allah zai taimaka miki to abba amma abin da ya kamata ai abadan Allah ka gaya mishi ya mata magana ta yara dan Allah san masa magana babu komai kin gane saboda haka duk Allah abin da nake so ki kwantar da hankalinki karkita da hankalinki a cikin wannan kin gane ko zan masa magana ki dai bi abubuwan da nace maki wannan shine
rayuwa ne. To ina ruwa ta san ta. Ma dai gaskiya abin ba dadi. Amma ni kaga abin ni ta bangaren ka ne, ka gane ko? Kai na fi so ka danne zuciyarka. Kai babban mutum ne, kuma mai hankali ne kai. Yanzu mutum nawa ne waɗanda suke ƙarƙashinka? Kana iya iyawarka wajen yin adalci a gare su. Ka gani? Ka gaji ya ka ga yau. Ni ba na son ka ɗauki wani abu ya dinga damunka. Wannan ba daidai ba ne ba. Kakan je gidan wasu ka yi sulhu. A nan ma zuwa ake ka yi sulhin nan. To kuma kai kanka alƙalin kanka ne, bai kamata a ce ɓarkar da ke cikin gidanka na waje har ya gani da idanunsa. Wannan ba daidai ba ne ba. Gaskiya ne Alhaji Amadu. Wato ni abin da yake bani mamaki a ce wai har yanzu dududu ana auren nan bai wuce saura sati biyu ba. Amma uwar gida masifa ta yau daban ta gobe daban tun kike sarara. Wacce rayuwa ce haka? Ba wani abu bane ba, kishi ne. Kuma su auren su wannan shine ado, adan mace, kishi. Bana so ka aje wannan a cikin zuciyarka. Abu bai dadi ba ka? Yanzu shikenan Alhaji Ahmadu. Wacce komai girmanta da zara an yi batun kishiya sai ta koma mai hankalin na goyi. To kaga ka zo wurin da nake so. To tunda har ka gano haka, ai kai yanzu in ka sa wannan a zuciyarka yana damun ka. To kai ma ka zama irin masu hankalin su kenan. Ai bai zama bai kamata a ce ai ka. Sauki. Amma da ka bar wannan din mu bar wannan magana yanzu. Ka tafi da su saman ka. Bisa abinda nake so in gaya miki. To Allah ki zama mai biyayya, ki zama mai ladabi, kuma ki zama mai kiyayewa na amana wajen mijinki da abokiyar zamanki. Ni dai na san kina da hakuri, ba ki da tashin hankali, ba ki da fitina. To idan ko wannan abin ya biyo baya daga baya, to na san ba ɗabi'arki ba ce, ba halina ba ne, ba halin mahaifiyarki ba ce, kuma ba halin gidanku ba ne ba. A'a, yanzu daga baya kika ɗauko kenan. Saboda haka da Allah, kar in ji kuma kar in gani. Ki tafi a yanda na san ki. Kin gane ko? Biyayya ita ce fa ba wani abu ba. In kika kasance mai biyayya a wurin mijinki, kin gama da shi fa, kin gama da kowa nashi. Ki zan mai biyayya da ladabi ga dukkan abubuwan da ya shimfiɗa miki. In dai ba abin da ya kauce daga shari'a ba ne ba. To dukkan mu kuma musulmi ne. Saboda ka abinda nake so da ke dan Allah dan Annabi, ki kiyaye wannan. Idan kuma kika saba daga abubuwan da na faɗa miki, to ki fasan cewa abubuwan da nake faɗa miki cikin taushin magana, to za su fito kuma kausasa a kanki. Ba masu daɗi zan gaya miki ba, wanda ba na fata hakan su faru. Saboda ka kiyaye. Ka yi haƙuri Abba. Insha Allah haka ba zai sake kasancewa ba. Wallahi dama ita ke tsokana ta, ni bana kula ta. Ani abinda bana so ciki na. Ita ke tsokana, a ake ke tsokana, ni ba shi nake so ciki ba. Ni abinda nake so a zauna lafiya. Idan har ana harare waɗannan abubuwan, to sai shedin ya ta zungula. Amma an cire waɗannan abubuwan, to za a zauna lafiya. Kin fahimci abinda nake faɗa? Menene amfanin irin wannan dabbacin da kike irin wannan? Eh? Ina amfanin ki je ki rika fada da matar da bata riga ma ta shigo cikin gidanki ba? Wani irin haukan kishi ne wannan? Shi kuma ma wai naji menene hikimar yin fada da abin da ya fi ƙarfinka? Kishi ya je sai an yi, to menene hikimar yin fada da ita? Kin isa ki hana ne? Ye?
to ki sani sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ke baki isa kana ta ba ai da ma haka kuke da haka kuke cutar da kuma ina so ki sani kishiya zan aure miki ita kuma amma nayi miki alƙawarin yin adalci a tsakanin ku zalan wanki ta bi yanzu alhaji auren nan sai kai to Allah ya isa ubangiji Allah ya gaggauta saka mu Zainab ubangiji Allah ya jarrabe ka da azababban talauci kamar yanda yake jarrabtan bayan su dashi ya sanya ka a cikin wanda suke neman kwandala a rana su rasa wallahi da ace gai mun kishiya na rantsa da Allah da gani har kai gware mu dawoma a cikin talauci alaji Ungo kira min yana naka kira shi maza Wai me yasa kake bani muhimmanci fiye da sauran ƴan matan kai To ai bambancin a bayyane yake. Ke ce yarinya ta farko da na fara haduwa da ita tun daga dawowata daga Turai. And there and then kika sace zuciyata. Allah. Ka sani shi? Ka so. Kana rini. Hello umma. Hello. Ni ce. To. Ni ba wace ta ga mun wani abu. Me baro? Dama abin da nake so in ga ya maka so nake ka zo ina neman ka. Ya salam. Gashi kuma hajiya mun yi wasu bakin Larabawa daga kasar Morocco. Kuma duk kamfanin nan babu wanda zai iya magana da su da Larabci in ba ni ba. Zai wuya in samu lokaci. Toto To shikenan kana gamawa ka taho yanzu Allah ka haka lafiya Allah kai mu sai nazo hajiya kana ga jikin ka yayin sanyi mahaifiya ta ce ta kira ni ta ce tana son gani na kin san kuma iyaye ba abun wasa bane haka ne kuma gaskiya to ya Ina zuwa gidana gaskiya zan yi sadaka saboda ni na san wannan abun ba halinka bane na san ba halinka bane ko dai laifi ne maka ne oh no no abba hajiya ai ba zaki min wani laifi ba sai dai ma in ce ko ni ne ne miki laifi and I'm sorry for whatever the inconveniences ina ruwan bature ina ruwan mangofa kai dai tunda Allah ya sa ka tafi makarantar nan shikenan ka je ka ebo al'adu yanzu dan Allah dan annabi yanzu wannan riga da ta kakkama maka jiki ta dafe maka jiki kuna ka zo kana saka shi anan to abinda zan gaya maka doctor kaji ko nan ba a sa irin waɗannan kayan ba al'adar mu bace haja waɗannan kayan
ana sa su international ba inda ba sa duk kasashen duniya suna sa su naga mu ne nan bamu dauke su wasu kaya ba amma turawa larabawa ba wanda ba sa to ai duk da haka mu anan wajen mu ba irin wannan kayan ake sakawa ba babban riga ya kamata ka saka da yashe kwararka da jamfarka su ne al'adar mu na Hausawa duk inda ka shiga za a ce wannan Bahaushe ne kaga baka zubar da al'adu ba yauwa dan haka ka rike al'ada it's okay tunda ba kiya son asadin well I can change to irin native yauwa haka nake so Allah ya maka albarka yauwa ina ga tunda kina dan zama nan gurin kina hutawa na jin za a samu fulawa a sa a cikin nan gurin saboda to ai wannan shine daidai in aka saka fulawa sauro ne zai dame ni kin san ko dan saboda relationship din da ke tsakanin plants da you know human beings animal ya kamata kisa suna ba mu carbon dioxide muna ba su oxygen to ya kamata aje miki kusa da ke saboda ki riga dan oh ba wani close don ka zama likita shikenan sai kuma ai ta dawainiya da malaria ai ta fama magani kullun ina asibiti banne dai a haka dai shi dai daidai abina kaji ko Allah ya taimaka Allah ya bada sa'a ishin sine mata kishin sine kishin sine mata kishin su kishin sine kishin sine kesasa asara duniya mata kishin sine yake sasa asara lahira kwata Allahu shi ya halatta a awara har hudu kun daina ja da izinin lillahi kun ji ya mata ba ni tsuwa gun mai gida sayayyo da can mata abu miji Karanta masu tilasu ne abun mata Ija musu kasakanta Ke sa su laƙanta Ke sa su tozarta kishin su yanzu wannan daidai ne aikin shirme ne akan titi aka ya dace kadan da aikin su kan kishin su kishin su kishin su Ceni zamu rubu dake a cikin salin hali idan kuma kika ki wallahi tallahi zan saka ki a cikin tashin hankalin da sai kin tsalar aure a rayuwarki wani sauci nake ji kamar ana yin min guda taken da ke min nunin matsowar aure na ke kuma wace ce kuma daga ina da kike yunkurin hana sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke dakata kar ki cuce ni ki kashe min zuciya ki sani ni ce matar Dr. Umar jaruma a barban tsoro da duk wanda yake son ya hada miji da ni ki janye kudurinki ki samu kwanciyar hankali kamar yadda Nafisa da iyayenta suka janye kudurinsu haka nake son ki idan har kina son
rayuwarki ki gama lafiya. Ke bari ki ci in gaya miki, suna ɗaya ba hali ɗaya bane. Kuma bari ki ci in gaya miki, ni daban ce a cikin mata, giza-giza nake, mai baiwa duk wanda ya shiga ko mata tsoro. Kuma ki canza tunaninki, kuma ina so ki gane shayin buzu daban yake da na soja wallahi. Haka kika ce? Eh, haka na ce. To mu zuba mu gani, shege ta fasa. To mu zuba mu gani. Kishin su rabushi ya halitta kamata da nisuwarka. Ya ce maka aure biyu, dan kare da kai sabansa. Ya ce maka aure uku, ya ƙara mata huɗu. Duk wannan dama ce, ni'ima ce a gare ka. Amma baka gode ba, baka gode ba, baka ƙi gode azaba ba. Aure saki ba daidai ba, mai ba zai tsere ba, Allah ba zai kyale ba. Wanda ba ta da ilimi mai bin mazan mutane, ni kike bin mijina har gida? Ya gaya mi mare ni an mare ki da ware ki ji in gaya miki. Ai faɗan da ka san da shi shi kake shiryawa. Auda baki shirya bane, kika zo kika tunkare ni sai ta tarba ki kawai. Ni kika mare an mare ki din shi abin da za ki. Kishin su ne yake sasa asara lahira kwata. Allahu shi ya halitta amara. Ban san abin da yasa mata kyawawa suke kokarin su mai da fuskar su ta zama wani dandali na turkunewa ba. Baki ga fayyar da kike muni ba saboda Allah ya kika daura fuskar. Dikan matar ka ta tare ni a hanya ta kuma ci min mutunci. Ni kuma abin da ya ban mamaki na ga haka kake so kuma mu zauna tare kuma a gida daya. Check my words, ina tabbatar miki daga yanzu haka ba ta ƙara.
na miki alƙawari ba za ki ƙara ganin wani abu na bacin rai ba daga gare ta ni I will take action gaskiya to ni dai ka ji a mata kun I will definitely do that yes I'm sorry for all the consequences give me a smile ko ke fa wannan wacce kuke ga yadda kike rawa Allah muku ba zo la niki lawa sai dai ba ha ta jodi na sanu ka fito to ya akai dama dama magana ya ci umma to wallahi yaya umma ya kamata a ce ya maida hankalinsa akan bangaren haurewa ya kamata a ce ya maida hankalinsa akan bangaren wani abu saboda gaba ɗaya wannan auren da tarko kanshi ba karamar rigima tarko ba saboda rigima ce wadda ba ta da ƙarshe wallahi umma a'a to tajo ka san mutun da ya dauko ya tarko auren sa yace zai yi ma ce ba zai yi aure ba ka san baka hana mutun yin aure ba sai da dalili tunda ba mu tambaye shi menene dalilin da yasa ma yace yana son zai yi auren ba ko kaga kamata ya mu tambaye shi tukunna duk da yau kwana wajen hudu ni ban gan shi ba na kira shi a waya ma ban same shi ba yanzu ma na dauko kudi akan asiyo kati a kira tunda dai zan fita zaka yi ina ce ko to sai ka siyo kati sai ka kira shi ka ce ina son ganin shi sanyi fa na san kai da kai ne saboda tarihi da ke tsakanin na da kai idan ku har zaka ƙara aure sai da na mai gurbin matar da zaka ƙara aura saboda kana ɗaya daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa wajen bata tarbiyya ta Lucia Suraya please don't give me that crap okay duk abin da ya faru tsakanin na da ke wani abu ne na daban fahimta ce tsakanin ni da ke na nuke da magana wacce zan aura zaki force ni yana dole sai na aure ki Ya kai. Dama Umma ce tace in kira ka. Wai tana son ganin ka ta kwana biyu baka zo ba. Okay. Tana wurin kenan. To ka gaya mata ina dan wani meeting ne. Yes, I'll be there as soon as I'm done here. Okay? To kuma ina zaka je baka bani ansan magana da muke da kai yanzu ba. Ki bar wannan magana zan yi daga baya. Yarinyar da bata shigo gidanki ba kin bi ta har waje kina bala'i da ita ki mai da kanki kariya jama'a a zo ai tazin danki kariya ba kace of course me za dauke ki kin bi matar da bata shigo gidanki ba kin je kina fada da ita a matsayin me a kanki aka fara sauki ayar kishi yanzu saboda Allah alhaji zaka bawa macen da take waje muhimmanci a kaina da nake gidanka Hey, lalle sihirin sai yayi tasiri a kanka. Ah, shikenan ƙarya banza ƙarya wofi, sihiri. Ke bari ki jinga miki. Wallahi matar aure ba ta da sirri, ba ta da sihirin da ya wuce ladabi da biyayya ga mijinta. In kika yi haka kin gama da duk wani boka ko malam. In ji na gaya miki. A nan aka ƙare. An ce maka sihirin ƙarya ne? Sihirin da ya ci annabawa? Ah, manyan gari. To ya kai. Gani nan zuwa. Kana magana, hey, gani nan zuwa. Ina za ka je. Doki hana ni. Wallahi kuma ina gaya miki. Idan kika sake na sake jin kin fita gidan nan da sunan kin je kin samu na fisa. Wallahi zaki ji kalamu abinda zan fisa miki. To wallahi sai dan kare mu ne. In dai ba ka san ka to karbu ne ta ba kai ba ita ka samu kwanciyar hankali bakin ciki nan ne sai samu guri zauna
lalle wannan tsoho. Zan yi magana. Kishin su ne, kishin su mata, kishin su ne, kishin su, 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 nake yi yanzu na shirya ka ganna ai na shirya so nake yanzu kawai za mu tafi je mu ga gidan amarya gidan yayan ka zani ban je daga daki ba ai ya kamata ko yawa to ya za a yi to tafiyar a bana jin tarwana da yasa to shikenan to ina in jira ka kenan to ma zan je ka dawo abinda nake so idan yayi miki ki kalla idan bai yi miki ba ki koma daki ba mun falon zauna rabushi ya halitta maka mata dan nisuwarka yace maka aure biyu dan kare da kai saban sa
yace maka aure uku aja sannuka da zuwa sannuka aja yawa yawa ya sannuka aja ya nake don an haya ya ce an canza me yake faru na canza hajiya gidan nan haka yake kullum tunda Alhaji ya sa maganar neman auren nan har aka yi amarya ta tare wallahi muke cikin masifa da tashin hankali gida inda kika san ana yakin ba sasa haka gidan nan yake shine nace yanzu ina mai gidan yake yana ciki kai kaga kai ala kai ka duwa ni to ƙarya kike yi wallahi ba na rumatu dai sai ki bata in kina da karfi ni kika mara an mare ki din ni kika mara an mare ki na buga na ce wallahi dawo ce mu komai da rai zuwa nan ja kai you know baje saji ne ina iyakacin kokari na dan in fahimtar da su yadda abubuwa suke amma kai mutane ne inda kika san ƴaƴan burai idan ba sun yi barna ba gaba ɗaya ba sa jin daji ha to tunda ba sa ji ba za su iya ba to abinda nake so kowace ka tattara su kowace ta tafi gidan ubanda su tafi can su je su karata tun kafin su ja mana wani bala'i a cikin gidan nan da wanda ba za mu iya dauka sa ba gaskiya ba zai yi ba annan ba it's okay hajiya ni zan dauki mataki insha Allah I will do everything possible dan ganin sun zauna lafiya kusa ina tabbatar miki cewa ba za ki sake jin wata hayaniya ba inde daga gidana ne and I promise you that to ka dau mataki to ka dauka na ga ya maka ka san yadda za ka dau mataki tun wani ma ke je dan jo ya ban za mu gani to duk abun da kuke yi ya zo kun ne kuma na ga ta irin wannan shiga tuka da kuke kuke nan kai wai wai tambaye ku akai na aka fara yin mata biyu nace akai na aka fara yin mata biyu to dan me za ku da dan me za ku bari ni ma ukaci
billahi kai wallahi ku bar ganin ku gaba ɗayan ku zan iya yin wajen radda ku alƙura in yi sabon zubi kun san na isa wallahi zan iya sabon zubi kaf in yi waje da ku ke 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 ban ga miki idan muna magana ki zai mun wannan gurgun da kan nan ba shejin kai kaman makawan jaki billahi la jiki kai ni wallahi zan rabta ki haba dakta dan Allah kai haƙuri daga yau ba za a sake ba an daina ƙarya ne ƙarya ne so nawa ana faɗin wannan magana doctor ya haƙuri wallahi tallahi kuskure na ne na sani kuma wallahi bazan ƙara ba dan Allah da annabi kai haƙuri hai hai ƙarya banza ƙarya wofi billahi lazi kai kaf din ku kaf waje zan yi da ku alƙawari fa aka ce an dauka an daina komai ya zo ƙarshe Allah ya huci zuciyarka shikenan ko kuwa haka ne da gaske kun dau alƙawari kun dau alƙawari to kice yasin yasin kuwa kuma kice yasin yasin kuwa ba zai yasin sosai da bakin hausan cewa ne yasin ya kin gane ai hado maka wannan abu wayma haba sweetheart ya kike wannan abu in ana so a cuci mutum sai a fara suwid hadalin waye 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 honi to yanzu da kai mun murmushi Allah eh ba komai bane yasa nace ki zo yarki ki ja mata kunne to hajiya yarki a gidan nan ta damu mutan gida ta hana zaman lafiya kullun a masifa take to amma ba za ta je ta sa min da ya zama mai ciwon zuciya ba kin gane ko idan ba za ta zauna lafiya da shi ba to za ta koma gida zan sa ya sake ta ya auro wasu a hajiya na mijin mace hudu ne a hajiya ai haka a sai ai bana haka ai hakuri ha sai ai ban na gani ba kata za ta ruwa Allah dan annabi hakuri Allah da zan ja mata kai a to ni ja mata da za kuma da kyau ki ja mata ji Allah ya huce zuciye to amin za a dawo ni nayi mata nayi iya bakin kokari dari a hajiya Allah ya huce zuciyarki hajiya an Allah da ba za a kuma ba Allah ya saka da alkhairi Allah ya huce zuciyarki hajiya ba ai haka ba ai haka ba a hajiya a hajiya Allah ya huce zuciyarki shi ma a bashi hakuri alhaji ai hakuri zan mata fada insha Allah zaki ga canji in Allah ya yarda taji sosai za ka ji to nagode sai an jima kika sake kika dawo gida na rantse miki da Allah kika sake kika dawo gida ɗakin kaji ma ɗakin kaji sai ya fi ki ɗakin kaji sai ya fi ki daraja kika kuma sake yi kika wani irin rayuwa ce wani yanzu uwar mijinki da fashi ta ga ya min halayyarki wanda ban san ki da su ba saboda me ki hakuri umma insha Allah bazan sake yi ba nayi miki alƙawari to shikenan sanin kanki ne duk matar da ta tashi hankali a gidan mijinta sanin kanki ne mala'ikun rahama suna fushi da ita saboda me abinda ba halinki ba me ya ja wannan abu to kin deji na dai ga ya miki kuma bazan fasa ba abinda nayi niyya in kika dawo min insha Allah umma bazan sake ba to shike kuma wallahi nima ina neman rahama ubangiji na dai ga ya miki kaunarki da rahamar ubangiji shi zai saki zauna lafiya in kina san ki samu rahama ubangiji ki ba aurenki ki kuma zauna lafiya na dai ga ya miki zan ci kina da ke kenan sai an jima na tafi gida ita ma zan ba ta hakuri zan jin raka yake to shikenan ni ba ina sarrafa ba to shikenan ya ta Allah ya albarka amin amin Allah ya albarka Thank you.
kana kwalliya haka sai ka ce zaki gidan biki haka fa. Kuma kin manta yau na ce miki zan je gidan su Zainab. Oh, kwarai haka ne kin gaya min zaki je. Zuwa ne na aiki driver akwai abubuwan da nake bukata kuma sun yi kasa a kitchen na ce je ya siyo mini. Kuma kin san dai maganan kishiyar nan dole sai na je ina ta danne mata zuciya. Kin san Zainab da zafin kishi ba. Allah ka na ruwan uwar gida sarautar mata. To mace ce tana zaune ita kadai hankalinta a kwance da mijinka da ƴaƴanka. Lokaci guda a ce za a kawo maka ƙari. Ƙarin nan kuma yazo ya zame maka masifa da jarabar da take nema a sanadiyar da za a fitar da kai daga cikin gidanka. Ai ko dole ne hankalinta ya tashi. Haba umma ai abokiyar zama aka karo mata. To shikenan. To sai na dawo. To ada lafiya. Ya su dan nan kirji. Da baka so ai zancen kishiya. Ni da ne ko kana zaman zamanka lafiya ka abin da zai zama. Da bakin ciki ya mun irin wannan kirari. To ba gaskiya na faɗa ba? Gaskiya dan gaskiya kika faɗa. Amma wai na duba irin zafin adawar da kike da shi na wannan al'amari. Ai mun taba tunanin zaki saurin karewa. Tayi wannan shine zai tabbatar maka da cewa nasihan da kai min na dauka kuma da ita nake aiki. Kaga kenan na canza. Wannan gaskiya ne kuma wallahi nayi farin ciki. Eh. Allahu. Amarya. Na'am. Wai kaddai a ce tim ne. Ai tim da maka sosai ma. Ai. Ha kin gama yankawa ne? A yau. Da ba ki gama yankawa ba. Ai ya kamata ka yanka kuma. Sai ya kamata ka yanka. Ku kuma ku sha? Eh, ba ki sani ba. Albishirinki. Ai babu abun farin ciki ga mai gida. Ya ga yana da dadawa matan sa. In dan dai wai a yanka. Amma sai na fara shan mucin moran wannan waje. Ya kake kallon can. Wannan ne. Eh. Kana sanawa. Allah ko ai kuma. A'a. Ga ga wakin can. Dama magana mene ce na ci zan je gidan ke dace. Shi yasa nake neman izini. Na yarda na amince na ba da izini. Alhamdulillah. To sai na dawo kiya. To ai abin da ya kamata ai kawai ni ma sai mu tafi ko? A to kuma ta ƙara sayin tim din nan ya ƙara ganin ah ai na san ni wallahi kin kun ga na daga Allah sai ke ta shi mu tafi sai mun dawo eh kun dawo kun dawo mun ne zo na shan yana kai kici to ba da ko waye ina zuwa abba ina zuwa yes kuma akwai kyauta ba sai da dawo kai a daga dole lafiya lau lafiya kalau Zainab tana gida me kika ce? Nace Zainab tana gida. Zainab? Ta dan fita ta je anguwa. To, dan Allah in ta dawo ka ce somehow kawarta ta zo neman ta ba ta ne. Somehow?
To. Sai an ji mu. To. Da baki ji ba bai wa Allah. To baki ji ba. Yaya sunan malamar? Somehow. To bai wa Allah. Karki asara wannan kwalliyar taki. Tunda Allah ya kawo ki. Ita kuma wacce kika zo nema ba ta nan. To ki tsaya ki amfana in amfana. Zan baki magudan kudade minti 30. Ki amfana in amfana. Kance ka. Wato abinda nake nufi. Wannan shiga da kika yi. Ta yi. Kuma zaki amfana? In amfana. Minti 30 yayyawa an baki magudan kudade kake asara kwalliyar nan. Fa'iyazu billahi. An gaya maka ni shashasha ce irinka? Ko an gaya maka ni ƴar iska ce irin waɗannan matan irinka? Mun kawo ganin in shaci. Eh? Ko ai sani abu gado? Ca aka ci amfana ko amfana? Ina ƙawar matan ta ka? To ƙawar matan ta ke ma ko kace iya ce ni? Ko wani irin dan iska ne? To ai sani abu gado kai ne ba ka ga mutum ba? Ke ta mata lalabuwa ce. Dawala. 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 La ilaha. Dawala. Wayo Allah na shiga ku. Dawala. Wayo Allah. Lafiya kuwa? Lafiya ƙarƙarar ɗaya? Ƙalau nake wato bacci na tashi. To na gan maka gida a nitse, amma kuma yanzu mun dawo mun ganka dukkan wani firgice ka gigice. Ya, a rayuwar waye ke ji. Bari mu je mu ɗan haɗa maka abinci ko? A'a, ba sai an yi abincin ba. Ai, ba za a shiga kicin ba. Tunda dai ko ka kuka tafi, ba yi abincin ba, sai a bar abincin kawai. To idan ba a shiga kicin ba, mu me za mu ci kenan? Sai in je in siyo muku. In je kanti a siyo muku irin wanda kuke so. Alhaji, lafiya kana miƙa? Na ce ba. Lafiya ta ƙalau. A exercise kake yi? To, na ce sweeter din cewa na yi sama ba ta zo ba? Ye? Sama. A. Ta kira ni a waya kace ga tanan zuwa, na ce mata na fita, amma ni mini ba zan daɗe ba zan zo. Wannan na ce ta ce za ta zo kenan? Nufinta ba sun yi waya da ita ta ce za ta zo ta same ta ba. Wato ba dai wanda ya zo, ba wanda ya zo. Ba kowa? To,
To ai ya kamata ki je ki wanka ko? Kai! Ba wanda zai wanka. Ba fa za a yi wanka a gidan nan ba. Ba za a yi wanka ba. Ba za a yi wanka ba Alhaji. Daga anguwa muke ta ce mana ba za mu yi wanka ba. Chabbi. Ije dan Allah. A kai. Alhaji lafiya? To. Wankan ma ba za mu yi ba? Ba za a yi wanka, ba za a yi wankan nan ba nace. Yau gaba ɗayan ku idan da mai jin wanka ya tafi ɗakin mai gadi. Kai? Tafi ɗakin mai gadi. Mai gadi. Kai? Mai gadi? Matan gida da zuwa ɗakin mai gadi yin wanka ina magana? Eh? Anya ku Dr. Kalau kake. To tunda ka hana ta bari ni in je in yi wanka. Ke, ke! Ba fa za a yi wankan nan ba yau. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah me ke da ku gani eh to bari je tun da ka bani hanya ya eh je mu ka ta tafi an anya ku Alhaji baba mun yi ba yau ba lafiya anya ku dakta ba ga mu kai ba kuwa Wallahi tallahi Dr. Gamofi. Na'am. Eh. Me yasa me ka? Kal. Yes, why? Why did it? Hajiya na zuwa sai ki dige ya hakuri na shigo ne ina sauri hankali na a tashi yarinya ce ta fita tun safa tace mun za ta zo gidan nan gashi yanzu har dare yayi bata koma ba shine hankali na ya tashi na biyo sawunta ke tun safa dai yarinya ɗaya ce ta shigo nan wata ƴar fara haka kwarai ko fara ce mai ɗan doguwar riga iga jaji haka da dan tabbas ita ce maru haka ja. Ita ce ita ce maru maru ita ce ita ce bari to to ba da amma da kawai mutane ba ta da lafiya ne ko asibitin zaka je ne Na kuma Samhat. Kiki ne bayan tana nan gidan? Wallahi umma bata so ba. Na tambaye mai gidan mu ma ya ce bata so ba, wanda ya so wallahi. Eh kwarai, kwarai bata so ba dai. Bata zo ba kwarai, kwarai. Bata zo ba ko? Ko? Ce bata zo. Yau. Na gane ta. Yauwa, ta ga mana akwai wata yacce tana nan a ciki har yanzu ba ta komo ko tana ciki. Eh, tana ciki yarinyar. Har yanzu tana nan a ciki. Tana ciki. Dan ta shiga amma ban ga fitar ta ba. Ta shiga. Tana nan a ciki. To bara mu shiga. Okay, to shikenan ranka dai. Bari in sanarwa da Alhaji. Sai abin. Ai ba sai ka je ka doka ta ba mu izinin mu shiga ko ina mu ciki. Sai dai mu shiga da kai tare. To, to ba mu. Yauwa, mu je. Okay. Bari in Thank you.
sunana inspector Galilu. Ka gane wannan matar? Gore da gaske na san. To ta gaya mana tana da tabbacin cewa yarta ta zo nan gidan. Bata bar kuma gidan nan ba. Haka ne gadin ka ya gaya mata. Ke bakin zo nan ba nace miki ban ganta ba. Ai ban ganta ba. Kaga ina yarta take. Nace ban ba nace miki ban ganta ba. Ne gadi ya tabbatar min da cewa yata ta shigo gidan nan daidai da kayan da ta sa kala kayanta ya fada kuma bai ga fitar ta ba. Kuma ta gaya min nan gidan za ta zo. Kai a gidan uban wa aka yaka. Ta ga shiga ta. Amma wallahi ban ga fitar ta ba. Aljana ce kai ka shiga ka dudduba ko ina kai cikin din ko ina ka gano mana kike sa maza kike dudduba kai kai me wannan ya umma lafiya me gida umma lafiya umma me fara ba abin da ya faru ta ta ake nima ku kun ga yar wannan mata anan cikin gidan wallahi tallahi ofsa zuwa mu kenan wallahi muna shigowa umma mata na shi ta tambaye mun kace wallahi bamu ganta ba ko mai gida yawa bamu ganta ba ko eh ko mun ganta a gidan nan kuma wallahi mun muna shigowa umma mata shigo take tambaye ta wallahi bamu ganta ba mallam sani ka ganta ina nan tun safe nace ko mun gani ba mu ganta ba ko ya kashi shiga ko ina da ko ina ko ina zuwa ka sake zuwa ka dudduba ko ina da ko ina inda ta gaya maka duk ko ina ka shiga ka duba ko ina har ta sito duk ko ina ma a duba a'a ai ba inda za a gani a ce mutum kamar bera ya fita rami ya fita an neme shi an rasa a cikin gida ya shi nan kika bebe gado kishi ya ce mun ta shigo kuma bai ga wannan sani ka ganta fata tsakani da Allah ka shigo amma ban ga fitar ta ba bacci kake yi na tura ita na duba ba inda ji na ga akwai magana a kofar na cikin anan din eh na tun na Allah ku je buje ai gidan sa ne buje buje ina buje a gona ne da ni kai ka ga ne muje alaji dukkan wani daki ne ke kullu muje kaga alaji tashi mu shiga ciki ka bude mana ciki magani tashi ka shiga mu shiga ciki ka bude mana ba wani da shakko bisa a ba mu wuri daga ni sai kai do Allah a'a daga ni sai ka zo mu je ciki ka bude mana kofa mu gani abin da yake a ciki tashi mu je alidi ya hakuri kada mu lakanta ka ya eh to wa me take da ne a je ke kuwa mana wannan haka nan fa da ni da gani shine mai gidan je ka bude a gari ko ma menene ai ma ake yi ba nan ba nan za ka je gidan ka kuma sai na nuna maka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha an ce ko ka shigo wallahi ba inna ne ko bacci ba wallahi ba inna ne ina nan shigo me yasa ka kashe ta Aliji me yasa
Cheating.